yara zakin dai yana lafiya moti da mu mai tambura mai girma mana tamburan ka mai girma Haji Habibu baba yara mu je ga mai girma taka lafiya dai mai jimirin daukar matasa Alhaji Habibu mai kamfanin shinkafa mai talakawa ba dan duniya ba ba dan duniya ba da dan duniya ne ba ma zai hakan ba Alhaji mai ɗibar matasa kullum kai mu duka aiki mu Allah muke sawa dan shi ke azurtawa shi mai hasada sai a bar shi domin hasada za ta karshi mu dai ga munan ba ruwan mu shi yasa muke sha'anin ba ma tsangwamar mabiyan mu koma wanda bai san ganin mu Allah shi ya kago kare da mai karya garkuwar dandila Allah shi ya kago Habibu babanmu mai dubin kwalliya yara sai mataso da tamburan babatin da ya biya basar babato jazaran ka wallahi ba su matar jiya mu dai muna kiɗan manya ba mu ɗauki dan da wasa ba dan ban mu gaji tsoro ba kuma bai ki bandala tai ba zaki uban mu zaki ne gamji kada shi aiki ne Alhaji Habibu zaki ne dan shi masu ba da naira ne alfaharin mu Haji Habibu ga malamin mu Haji Habibu mai taimakon mu Haji Habibu ga ci gaban mu Haji Habibu mai kamfani na shinkafa kowa ya rike Haji Habibu wallahi ba ya dambarwa ka ta kamar mutanen gidan ga dawi su gidan kwalliya Alhaji Habibu baban mu kun ga wannan ba za mu manta shi ba mai san mutane baban mu bai gudan al'ummar sa ko yan gida dawi su ne gidan kwalliya ga mai ado karshen ado da yadawa dan saba karya ga mai ado da zinare lalle ya danka ya kere baban mu sannu da kare don makiyan ka sun tsere sun gane kai ake yin batu uban namu sannu mai gaskiya zaki sa maza kirma dara ga tanye dan mikiya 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 gurbu gaida baba mai girma dara ga tanye dan mikiya Alhaji Habibu mai gaskiya dara ga tanye dan mikiya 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 gurbu gaida baba mai girma ga gaisuwa ta alfarma Alhaji ta nemi mai girma Alhaji ta nemi ambuwa a gaida shi jarumin mu mai girma Alhaji Yahuza na dama Alhaji Yahuza aiki a gaida shi tun da bai tsiyaye ba gaba kai ruwa mazan fama ka jinjina ta alfarma sannan bala aujara iliya jinjina ta ban girma malam suraja mai girma awwalu solo na nan ma kai solo sadaki na jinjina ba zan kasa ma kidana ba ga Usman yana dama dan boga jinjina naima Usman dan buga zamfara inai maka tambarin girma Alhaji Hudu dan liti bayala samu gaida mai girma ga ya uga wannan manya ni jinjinar sa mai girma sannan Inusa dan bayar sa wannan ba za na manta ba ga sani ni ga mai girma ga sani jangul manan ma ga Usman mai girma mai shanka fadin fama ga bayaro mazan fama mai anguwa da mai girma sannan ga siniya dama kwastan magai da mai girma sannan magaji ko sai masashi shi ma ba zai mutunce ba sannan Basiru dan Senegal Yusuf ba matsala namu ga Yusuf Black namu ko kun waje mu je zaki na salota mai hagu dama wannan ba za mu manta ba sannan Shu'aibu Kirta tilas mu je mu gaida domin akwai zumunta Alhaji Kamilu manya mai algon mazan fama ladan danka mashonawa shi ma yana da alfarma sannan ya san mutuncina Alhaji Ibrahima Kalinja mai gida ninja ga malam Yahuza nan sannan Bashir mazan fama ga allaran mana dama sannan mu sanya yara na kamfani dan suna da alfarma tilas mu gaida mai girma
mai al'umma mazan fama domin yana da alfarma. Yaya mu gaida mai girma ga Ahmad yana dama ga dan Bala na shaida ma sannan na halajin jina muke dan ba ma butulce ba. Ga Haruna ba tira shi ma ga Uzairu nan a dama na an goma je zuwa manya ga yan marana mai girma babban yaro na nan ma ga labaran mazan fama nan magaji mai girma Salha Kano yana nan ma baban gida yana jina baban gida manaja habjin jina muke ma mu dai muna kidan manya ba mu dauki dan da wasa ba dan ban mu gaji tsoro ba kuma bai ki bandalatai ba zaki uban mu zaki ne gamji kada shi aiki ne Alhaji Habibu zaki ne dan shi masu ba da naira ne alfaharin mu Haji Habibu ga malamin mu Haji Habibu mai taimakon mu Haji Habibu ga ci gaban mu Haji Habibu mai kamfani na shinkafa kowa ya rike Haji Habibu wallahi ba ya dambarwa ga ta gamar mutanen gidan ga dawi su gidan kwalliya Alhaji Habibu baban mu kun ga wannan ba za mu manta shi ba mai san mutane baban mu bai gudan al'ummar sako dan gida Yusuf Yuskoi ina tambura na yi ado na sanya hula na sanya ta a goshina sannan na sa agogona sannan na dau turarena na fesa shi a kayana domin na burge mai sona makiya su ƙara haushina gane da takun kasaita na zo gunku masoyana Allah ya ƙara alfarma Allah ya ƙara mana girma bijai sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam